So guys, we are ready with me. Kun ga wannan shine actual face ina, my real face, okay? So za ku ce Saifan na sa nails. Yeah, I used to put nails, but idan ina on my, I won't complete this statement, okay? So the first thing I normally use is my collagen. Bana wasa da collagen. Abin da yasa ake shan collagen shine yana for your healthy, your skin, your gashi and your nails, okay? Shi joint support yake yi. Kuma idan mace ta kai 20 years ana so ta fara amfani da collagen, saboda akwai wasu abubuwa da yake, kin gane ai, a jikinki. Shi ba kawai yana sa skin ɗinki yi kyau. Ku da kuke zuwa kuke siyan mayamaye ku ta bleaching fuska ta koɗe ko ta yi ja nan yayi baki, ku fara shan collagen. Masu kuɗi suna nan suna shan collagen, kai kina nan kina fama da mayamaye masu bata skin. So number 2, I normally used to tona na kenan. Wannan shine cleanser na zan ce. Wasu suna sa cotton wool, amma ni haka ne ke ɗiba a hannu, saboda ni ko duk abin da zai kawo min stress a rayuwa ba na amfani da shi. Sai na goge fuska na for some, na dan bashi wani dan lokaci, and then secondly masu cewa wani mai, kun ga mai na ya ma kusa karewa, abin ga talaka. Sai kuma Vaseline. Wannan Vaseline ɗin sai kuma mai. Amma kuma wannan abubuwan fa duka akwai original akwai fake. Idan kina garin Kaduna kina son original ɗin su, komai kike so, the ordinary da sauransu, duk abin da ya shafa fuska, duk abin da ya shafa fuska inda mai kike so a garin Kaduna. Banda ma ba sa Kaduna, wannan free advert ne. Ni ina siya a wajen Masnawa Cosmetic. Suna da shago a cikin kasuwa, nan kasuwa. Sannan suna da shago a Isa Kaita. So wannan shine mai da nake shafawa, kun gan shi, da wannan Vaseline din. Shi din ma sai na yi sati, in ba da yake ni ba irin mutanen nan bane masu yawo gaskiya. Ni is hardly ka je wani waje ka ce wai ka gani. Irin mutanen ne masu wuni a gida. Ni ba wai shago zan je ba. Normally kuma ni yanzu tunda na koma yin online business, ba kasafe zaka gani a kasuwa ba, sai dai idan ina da orders a ƙasa da zan tura. Kun gani sai na shafa fuska na da kafafuwa na. Wannan actually shine kadai skin care dina. Apart from this, I don't have any skin care to show you. Ina dai da let's see, bani da wani skin care da zan ce na nuna muku. Wannan ne da ordinary, ina amfani da shi lokacin da nake da dark spot. Sannan akwai maganin da na nuna muku lokacin da suke fama da pimples. Na ce muku ku je ku siyo maganin da yake yan TikTok, wasu daga cikin ku ba su da mutunci. Sai mu ce dauke number na business, yazo ya ce min, "Hello Saifan, ina son maganin nan, bana ƙara nuna muku shi, amma kada wani ya zo DM ina ya tambaye ni ina zan samu, dan zan faɗa muku. Za ku iya samun shi a dialogue, kowane dialogue kuke za ku iya samun shi. So bana ƙara nuna muku. In dai kuraje ne, kuma guda ɗaya nake da shi, gashi nan. In dai kuraje ne yake damun ka, pimples, ko mace ne yake ko namiji, zaki amfani da shi. Sannan kamar da na ga muku, idan kina son skin care masu kyau, mayamaye masu kyau, imma na bleaching ne, imma irin namu ne na sakiya mu ba ma bleaching, duk wanda kike so zaki iya samu a Masnawa Cosmetic. Wanda na faɗa muku wannan free advert ne, saboda da ina siyayya a wajen su, kuma ina jin daɗin product din su. So yanzu zan nuna muku man da za ku shafa na pimples, amma dan Allah kada wani ya zo min DM ɗina na business ka zo kana ce min, sai fa ina zan samu. Na faɗa muku dialogue, to wani babban pharmacy da ake sayar da magunguna masu inganci haka yake zuwa, baya zuwa da yawa. Ina ga ɗan kaɗan yake zuwa. Duk wani mutum ya yi screenshot in ba zai iya ganewa ba, ka yi screenshot, amma kaka su ka tura min. Na faɗa muku zuwa wani babban pharmacy ne, ko pharmacy ne, ko F ne, ko P ne, whatsoever, za ku iya samun sa a pharmacy oho, ku siya ki fara amfani da shi. Inda ake amfani da shi shine in kika yi wanka da daddare za ki kwanta sai ki shafa. Sannan kuma akwai na sha, amma na shan gaskiya sirri ne. So bye bye, ban jin neman kuɗi, bye bye ko.